Okay, ku zo mu je mu siyo wani kaya, wani solar panel da wani abu ɗan uwa yake so yake tambaya ta ya ji ya siya da sauransu. Ku zo mu je. So abin da zamu fara yi shine zamu fara zuwa mu shiga cikin application da muke so mu yi amfani da shi, ko da 1688 ko Pindodo duk wanda muka ɗauka. Bari mu je 1688. Idan muka shiga kan 1688 gashi nan yana buɗewa. So bayan ya buɗe, to tunda abu ne specific already da muke so, mu zo mu yi searching ɗin shi. So mu yi importing ɗin shi daga cikin images gallery mu gashi nan. Sai mu yi importing. So gashi nan kamar yadda muke kallo muna importing ɗin photon. Dan mu yi searching ɗin relevant ɗin shi. So kamar yadda muke kallo anyhow ga su nan ina ga relevant items ɗin. Amma sai mu je sai mu duba mu tabbatar shi wanda yake so ɗin su ɗin ne. So wanda ya nuna kaman set ne na wannan, set ne na solar kuma a haɗe da wannan ɗinsu bulbs nasu wato da glock ɗinsu. So dole za mu duba irin wancan wanda yake da haɗe da glock. Ina ga gashi nan kaman wannan ne. So gashi nan kamar yadda muke kallo wannan ne kuma yana gashi nan da bulbs nasu. So ina ga dai kwalin nan kamar yadda muke kallo. Mun shiga cikin 1688 to amma ya kamata da abin da za mu saya mu duba su recommendations ɗin nan da sauransu. They are very very important, da kuma su return rate. So kamar yadda muke kallo za mu yi screenshot na page nan. Muka yi screenshot, kun ga mun yi screenshot ɗin ciki. Sai mu yi minimizing. Idan muka yi minimizing sai mu zo amfani da Google Translate. A page nan application na farko wanda aka rubuta Google ta sama gashi nan. Sai in danna shi. So bayan na danna zai shiga. Bayan ya shiga gashi nan na buɗe. Bayan na buɗe gashi nan na importing ɗin photon gashi nan ga inda da aka rubuta translate ɗin nan sai na danna kan shi. Detect language, zai yi detecting language ɗin ya koma maka zuwa English. Daga gashi nan ya sa Chinese to English. Idan kuma kai baka amfani da Chinese to zaka iya yin canjawa. Baka iya amfani da English kai, zaka iya danna kai ya koma maka zuwa wani yaren da kake so ka iya. Maybe French, maybe Hausa, ko wani kalan yare ma dai. So a nan kun ga sai mu zo mu duba bayanai akan shi shagon and so many other things da ya kamata mu duba. So ga payment wannan ɗinsu, system ɗinsu, akwai e-wallet, world-first, credit card da sauransu. So sannan mu duba positive review sun ce 100%. So ya kamata mu je mu duba 100% ta yani 100%, and return rate ɗinsu 47%. 47% return rate is good. Amma year establishment 2024 is closer. Shekara ɗaya is sound somehow. So in muka dawo nan wajen muka duba under return rate, mu duba how many people did they bought from them, kuma what are their comment. Kun ga mutum ɗaya ne yayi kaɗan. Ai ko abokin kama zai iya zuwa ya ma comment. So magana gaskiya ba za mu saya daga store ɗin nan ba saboda akwai riski sosai. So we have to go next. So dole mu je mu duba wani store ɗin kuma mu duba yanayin price arbitration. So ga wannan ba mu duba store ɗin nan shi ma. So kamar yadda muke kallo a store ɗin nan shi ma za mu duba rating ɗin su tun farko ma tun yanzu tukunna. Mu duba rating ɗin su ma rating ɗin mutum ɗaya ne ba ma so yayi kaɗan. So we have to look for a store that has a lot of mutane da suka yi selling, suka saya product daga wajensu, saboda if not so easily get scam. Kuma mu duba su yawa operation ɗinsu. So mu ɗauka mun ɗauki wannan mu yi taking as example. Mu ɗau wannan store ɗin sai muka yi screenshot ɗin shi. Da muka yi screenshot sai muka koma cikin wannan translator mu muka yi importing ɗin photon muka sa translate. So bayan mun sa translate kamar yadda muke kallo gashi nan akwai 10 product review, specification different, positive rates and so forth. Kuma so kamar yadda muke kallo pieces nawa, whatever dai, all these kind of things bayanan they are very important. Ga sunan kamfanin nan UY Risong YY Optimistic Y something, ga dai Core Limited gashi nan. Za mu iya zuwa mu yi searching, mu Google search ɗin kamfanin ma mu gashin da gaske ne ma yana existing.
sannan in muka zo muka yi searching yana existing. So mu duba wannan ɗinsu wannan comment da sauran da yake kan na wannan specific store din nan, mu dudduba bayanai a kansu. Misali is very very important. A nan ga nan wani wannan mu shiga website din mu gani a made in China ne. So made in China sun yi register 22nd of August 2024. So ma kenan ba su jima akan application din ba. Are they fully docs? What are their data? All these kind of things is very important. In babu wani key data, kun ga a can wajen store din nan with that specific name. Okay, bari in je in duba haka ne sunan yanda yake. Okay, optoelectronics ne wancan kuma photovoltaic. It's almost kusan the same. So mu dudduba dai, wato mu duba bayanai akan any store da zamu sayi kaya a kansa. Yana da muhimmanci sosai da recommendation din mutanen da suka sayi kaya akan store din, yana taimakawa don to avoid any form of scam. To nan zamu zo mu dudduba dai bayanai, mu karanta abin da zamu karanta don mu getting din what we are looking for, key data. So if there is any negative comment, we have to be very very careful. Amma one of the key things da yake taimakawa a dukkan abubuwan nan, sun ma wai positive comment din su 100%, how can it be 100%? So mu je mu duba me yake faruwa. Amma kuma cikin 1688 din ka duba wajen positive comment nan, mu duba da kyau mu ga me mutane suka ce. So ma 5 star, so mutum ɗaya ne ma gashi nan comment din, saboda haka okay ga wasu nan the ID is ba damuwa, bari mu yi screenshot din. So muka yi screenshot din key comment din, sai mu zo mu duba Google Translator mu ga me suke cewa. So idan muka duba Google Translator, wannan ya ce purchase 20 pieces, purchase 20 pieces 1 year ago. Still we are not convenient, saboda the purchase should not be 1 year. At least ya kamata a samu of recent days, a ce a kwanakin nan an sai kaya a wajen su within a year, within a weeks or months, to avoid the number of scam and so many things. So we have to be searching like that until when we get far, wanda fa muka ga suna da good recommendations. Kaga wa'annan anan an ce yauwa, I'm feeling like this one will be a little bit safer, but let's check it and see what is going on it. So a farko dai mun shiga nan, za mu je za mu yi minimizing, mu koma cikin wannan ɗinmu cikin Google Translator. So bayan mun koma cikin Google Translator, so muna da product review with over 50. So kamar yadda muke kallo, so daga nan za mu zo mu yi checking ɗin ƙasa, mu duba su recommendations, ga return rate ɗinsu, ga point ɗinsu, ga year of establishment 2021. So gashi nan mun dudduba dai, we'll just check it to ensure that everything is good and these kind of things. So but still they registered with the same name na wancan company. We have to be very careful. So amma in mun kalla mutane sun sassaya a wajen su, so it will give us a hint of about them. So mu sake komawa mu duba under reviews ɗin nan mu gani. So reviews ɗin nan kowanne dai ya kamata ka yi screenshotting ɗinsu, su ma ka sake zuwa nan ka zo ka sake sakawa ka yi scanning ɗin shi. So in ka saka ka yi scanning, za ka ga abin da mutane suka ce. The evaluator did not make an evaluation in time. The system defaults to a positive review. So purchase the pieces, whatever, 2 pieces and so forth dai. Ba kamar yadda nake faɗa, muna duba duka wannan ɗin history ɗin data 1 year ago. It's not supposed to be 1 year. Saboda recency a transaction is very very important. So bari mu duba wa'annan masu guda hudun gefen can da suke da content a kansu da me suka ce. Wannan 10 months ago, still it has taken a while. So wannan yace satisfied, wannan yace very good,
very satisfied with the product. I gave it 5-star rating. So we have to go through a lot day, magana ta gaskiya. So until when you are sure that everything is clean and good and with everything, year of experience nan wajen data about the shagon in ka shiga nan duka zaka samu. So bari ya loading, yana loading. So bayan ya bude kaga data akan shagon, daga nan zaka iya making din a strategic decision whether you are buying or you are not, all this kind of thing. So I don't know why ya maki budewa is still loading. Shut. So it's supposed to open. So bayan ya bude dai you can go on and do so inshallah. So this is the part of the key things that you can go. In kaga ka gama yadda da komai, misali zaka iya zuwa nan sai ka sa buy. In ka sa buy ya kawo muku different product din gasu nan kala kala. Solar ne, me kaza, kaga me koyi guda 3 misali, ga me kaza. To kowanne dai anan duk wanda ka dauka zaka yi duba shi based on the preference din, gashi nan da description din kaga ga wannan. So anyone dai wanda kai kake bukata specifically anan zaka zo kai selecting. So bayan ka yi selecting din wanda kake bukata, so misali mun dauki na farkon nan mun saka 1 misali, shi kadai muke so. So sun ma yi discount ya dawo 24 yuan. So 24 yuan misali kana iya minimizing, kai amfani da price, maybe inda kati zaka saya price din yana varies. So misali ma in 230 ne ma misali 230 times 24 5,500. So ya nuna 5,500 ne sai din wancan. To amma bari mu je mu sa buy mu gani. Okay, an muka okay. Kawo mana rubutu, so dole sai mun koma mun yi translating din me rubutun ne yake nufi. So ina zuwa. For cards anan suka ce minimum of purchase is what? 5 pieces. So that means ba zai yi ka saya guda ɗaya ba, sai dai ka saya akalla guda 5. So let's say we make it 5. So guda 5 ya kama na 132 yuan. In ka zo kanan za ka yi converting, let's say 132 times 228 misali, saboda bai kai ba 30,000 da wani abu. So kaga guda 5 kenan 5 pieces. In ka zo kai za ka shiga daga nan, you can proceed to payment. So za ka zo ga nan inda za ka sa shipping address ɗinka, shipping company da sauransu, in C shipping, AY, whatever. So ga pricing da komai gaba ɗayan da still za ka yi making in payment ɗin 132. Kana da message ɗin da za ka tura da sauransu, all this kind of things za ka yi ta nan. So ko ka nemi discount duka za ka yi ta nan wannan wajen message ɗin. So daga nan dai sai ka sa done. In ka sa done sai ka yi submitting an order. Some of the key things that we're supposed to know. I think this is enough for everybody to learn how to do it. This one specifically, yanda za ka yi sashen ɗan product ka duba KhalineX na ku ne.